Assalamu alaikum. Ga wani sabon mining wannan riba biyu ne. Ana ba da kyautan ton a ciki. Ana ba da kyautan ton. Mene? Ton kifa. Ton guda daya yana matsayin dala bakwai da wani abu ne. Kuma shi wannan mining idan ka yi mining nashi ga riba biyu. Coins naka yana nan. Bayan coins din ana raba kyautan ton. Daga ton daya zuwa 1000 za ka iya cirewa. Kuma duk a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake cirewa. Ana cirewa ka je ka yi bukatunka. Kuma ba wani karamin kudi ba ne, makudan kudi ne za ka samu. Yauwa zan nuna muku yadda ake cire wannan ton din da aka samu a ciki. Yauwa idan wannan bidiyon kana kallon shi a YouTube ka duba comment. Idan a Facebook ne to ka duba saman za ka ga link. Idan a TikTok ne kuma link ba zai yi wasa a TikTok ba. Ka duba wannan sunan a Facebook, ka je ka yi searching a Facebook. Idan ka je ka yi searching a Facebook to sai ka dangwala wannan link din, kai ma ka je ka kwashi abin da ka samu. Mu je ga cikin bidiyon. Yauwa duk bayan awa ake dannawa. Kaga nan ne za ka danna kawai.